Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alamomi 10 ga wanda duniya ta aure shi. Idan ya zamto baka jiran sallah sai ta jira ka. Idan ya zamto kwana 2 ko 3 baka bude alqur'ani ba ko ka saurara. Idan ya zamto kwana 2 ko 3 baka bude alqur'ani ka karanta ba saboda wai baka da lokaci. Idan ya zamto ka fi damuwa da ka burge mutane ko da zai saba ubangiji. Idan ya zamto cewa kullun damuwarka ka tara kuɗi ka tara dukiya baka tunanin lahirarka. Idan ya zamto baka karɓar nasiha ko idan ya zamto ba rayuwa take burge ka sai ta yan kwallo mawaka makaɗa ko idan ya zamto baka da lokacin karanta alƙur'ani ko sauraro. Idan ya zamto kana jinkinta aikin alkhairi sai ka ce wai wata rana zami. Idan ya zamto baka da lokacin neman ilimin addini sai na duniya wato boko.